To yanzu wani hali yake a cikin garin Kunnuwawa bayan ficewar ruwan nan? To bayan wucewar ruwa abinda zan ga malam Marwana, garin nan fi sabilillah ka gani da idonka muna cikin matukar damuwa. Amma babban jin daɗin mu da wa'inda muka gaya ma magabatan mu sun kawo ɗaukin su na gaugawa. Mene ɗaukin su na gaugawa? Sun zo sun ga abin da aka yi kuma sun tahi sun ce za su isar da sakon mu zuwa ga babban murya. Yanzu gida zai iya kai kimanin na wanda ibtila'in nan na ambaliya a misalce za mu ɗauki kimanin gida ko 50 ko ƙasa da 50 wanda abin wanda ya shawa kat. Yanzu wani mataki ya ka ɗauka? Matakin da muka ɗauka shine kawai wanda suke cikin gidajen nan wanda abin ya shafa su samu su koma makarantu tunda babu kowa ciki a halin yanzu. Adalla. To wani kira ke gare ku ga halin da ake ciki? To kiran mu na farko zuwa ga gwamnati shine a kalli halin da mutane suke ciki, yanayi ne na damana tunda ba a sani ba yau da marece ko yanzu ma ana iya ƙara ruwa. Wannan mutanen da suke cikin halin wasu ma suna iya shiga ciki. Kira kuma ga su wa'inda gidajen su ya zama haka sai mu ce mutum zai gini ya san ina ne zai ginawa.